na wuce cikinta. Wai dare ne ko rana? Washe dare ne na gani wallahi. Nina ɗan bobo ne, bobo ɗan bobo ne, ɗan bobo ne, ɗan bobo ne, ɗan bobo ne, ɗan bobo ne. Wannan washe iri ne kai, zo nan. Ni? Kai ke waɗi, a ranka shahidi ne. Fuka! Ni za ka watsa ki? Yaris Goto! Idan da ta kake ba da wahala, to ta zo? Share mun! Share mun gatarin nan. Ba da wahala, share. Na gode. Amma Allah ya isa.